wanda suka kai ga musamman game da an dakatar da tsohon shugaban jam'iyyar kishin kasa cewa ba da ita mai kuma ko da ƙara haske za ku yi ma'ayin kasa game da lamarin. To masha Allah, siboku bismillah rahman rahim. Ya haka ne, lalle kamar da kace kwanan ga ya kai kamar sati guda muna samun labaru iri-iri, kowa yana ganin abin da ya ga dama bisa kan shi wannan abu da ya samu. Ya gaskiya ne muna da mutane wanda aka kama suna yanzu haka a fiji bisa kan wannan abin da ya samu. Shi ne mun samu wani mutum ana cin shi Malam Muhammadu Nura. Aka samu labarin ya aikata iri-iri, ya kashe mutane iri-iri, bincike ya ba da aka mutane da yawa har da shi wannan wanda kake cewa Ibrahim Yakubu. Haka ne, gaskiya ne, suna yanzu haka zancen da ake suna feshi. To da aka kama shi, shi wannan Malam Muhammad Nuru ya ba da bayanai iri-iri, ya amshi laihin shi, ya ce shi ya kashe wannan wanda ake can Abdul Nasir, wanda aka samu gawar shi can city an shan sharshar, wanda unguwa da aka ci ma san sharshar. Ya amsa kuma laihin shi na cewa ya kashe wani a can shi Isufu Ahmed, shi ma an samu gawar shi an san sharshar. Ya ce ya kashe wani wanda ake ce ma Muhammad Ali, shi kuma can wajen dutsen Seno aka same shi can ruwa ne. Ya ce kuma shi ya kashe wani ake ce ma Usman Rashid Samber, shi kuma wani an samu gawar shi kilo 10 can bayan ruwa a nan garin Yemen. Kuma ya kashe wani wanda ake ce ma wani mutum wani ba mu san sunan shi ba, amma an samu gawar shi ma ya ce shi ya kashe shi. Kuma da wani wanda ake ce ma Saddam, duka ya ce shi ya kashe su. To ya gaya ma masu bincike yadda yake yi, ya ce dubara yake ma mutanen nashi, victim kin nashi, ya kai su daji, ya ba su wani magani, da sun ya ba su magani sai su hankalin shi ya fice su haɗe, su bada hankalin su musamman abin da kuma sun mutu haka. A lokacin nan sai ya tara da su kamar yadda yan ludi suke tara da su, in yayi su ne yana sannan sai sa ko ya sa igiya ya kashe mutum, ko ya yanke shi, in yanke shi sai ya tace jinin. To jinin wannan shi ne yake amfani da shi cin tayi masu magani da jinin mutum shi ne suka sa shi wannan aiki. Ya ba da sunaye iri-iri na wannan mutanen, shi ne ya ba da suna na a mishi Ali Mega. Ya ce shi wani Ali Mega mai gidan shi shine Ibrahim Yakubu, kuma ya bada sunan wani a ce mishi Ismail Mur Karanta, da wani a can Alhaji Biyad, wani a ce mishi Isa Hamma. To a takaice haka ne abin ya wakana. To wannan kira da muka muku don ba ku bayani, kowa ya san menene aka yi, menene abin ya yi wakana sa. Kuma muna son mu gaya mutane tun da man shi ne ana ta maganganu iri-iri na an kawo an mai da takardu na shara mashin. Shi ba haka wani abin da yake lokacin da aka kawo su justice ran juma'a, shi procureur da ya karanta sai ya ga ya kamata a ci gaba da bincike tunda akwai abubuwa don ta kamata duka aiki da su. Shi ne mahoran aka mai da takardun police judiciaire suna aikin su. Abin da yasa aka yi haka, shi wannan abu ba karamin aiki bane, kuma ba abin ne ba wanda za a wasa da shi. Ba ta ce ba yiwa a ce an kashe mutum har wajen 5 kamar wasa, kuma a ce nan da nan take yanke a ce an kare don abu sifa possible. Shi ne muka ce parquet general wanda ni ne nake shugabanci, shi ne ce zai tsayin daka yadda aka yi sai an tsaye da doka da wanda ta hau in ba ta hauka ba ta hauka ba wani abu muke nema mu illa gaskiya ce kawai muke so. Ba wannan kuma doka ta kowa ce, in kai in ba kai ba sai to mu abin da muke so ya zamanto dai an yi aiki na bincike da kyau wanda zai samu gane mene akai, ba a wasa da wanga abin wannan abu. Shine ya sami kice mutane to mutane su imani da justice. Voilà, parce que aikin mu shi ne mu nemi gaskiya, saboda fitman shi ne yake kare kowa, in ba gaskiya da ku da mu duka nan ma ban mana nan ga aiki. A taikace shi ne na gai. Merci.